turn facing side away. Anatomical position shine yanayin tsarin da jiki yake tsayuwa, yanayin tsarin da ake amfani da jiki wajen kwatance shine anatomical position. In har dai mutum ya tsaya a irin wannan tsayuwan shi ake kira da suna anatomical position. Ana amfani da shi ne wajen yin kwatance a jiki, saboda akwai wasu gaɓoɓi a jiki wanda mutum yana iya canza su daga wannan ɓangaren zuwa wannan ɓangaren. Misali yanzu idan har dai mutum ya juya hannu, wannan babban yatsan zai koma kusa da jiki kenan a maimakon yanda ya nesa. To in har dai muka zo anatomical position, in har dai muna bayani akan wannan yatsan ne, mukan ce wannan yatsan shine yatsan da ya fi kowanne gefe, ko da a ce ko da ka iya canja shi ya koma shine ya fi kusa da jiki, saboda muna amfani da anatomical position ne wajen kwatance. Don haka duk wani gaba ko kuma wani abu ko wani halitta wanda yake cikin jiki wanda aka kwatanta aka ce maka ga wajen da yake, to ana nufin wannan wajen ka yi amfani da anatomical position ne.